cika ta fara gida na alfarma. Wanda ya zarce na kuma. Ba na bukatar ka ta fara gida. Tun ina karama nake rayuwa a katafaren gida. Amma a zahiri ba gidana ba ne. Masauki ne kawai. Ni kuma gida nake bukata. Gidanmu ni da kai. Gunda za mu dafa abinci iya nawa da naka. Ba wai don sauran mutanen gari ba. Saboda ka ɗauki katafaren gidanka ka jefa shi cikin ruwa kaji? Don ba na buƙatar shi. Da gaske? To zai dinga yin girki a sabon gidan, ni ko ke? Kai mana, kuma zama mai sinadarai saboda ba na son na zama lokuta. Haba dai. Ina buƙatar sumba. Sumba kuma? So kake wani ya sambaɗe ka? Sumba tana nufin sumbata. Sumbata? Sumbata kake bukata? Shikenan to karbi. Da gaske? Sai ka zo gida idan kana bukata. Wani irin wasa ne wannan kuma? Ba da wasa nake yi maka ba. Gobe ƙarin shekarar yayana Rob, ka zo in kana da ƙwarin gwiwa. Kamar ya ƙwarin gwiwa nan ba na zo gidan naku ba? A wancan lokacin ai kowa yayi bacci. To amma